Shin ka taɓa sayan sabuwar waya amma Play Store ya ƙi buɗewa? YouTube ya ce maka sai kana da account? To ku zo mu gaya muku dalili. Me yasa wayoyinmu na wannan lokacin ba sa aiki yadda ya kamata muddin baka saka Gmail account ba? Akwai dalili. A yanzu zan nuna maka yadda za ka buɗe Gmail account a cikin wayarka a hankali, a natse, ba tare da rikicewa ba. Shi fa Gmail ɗin nan ba email kawai ba ne ba, mabuɗi ne na shiga YouTube, Google Play Store, Google Drive, Google Photos. Duka waɗannan ba sa amfani muddin baka da Gmail account. Kafin ka fara aikin buɗe account ɗin naka, ka tabbatar kana da abubuwa guda uku. Na farko, ya kasance kana da layin waya, ka riƙe lambar wayarka. Na biyu, ya kasance kana da data isasshiya kuma mai ƙarfi. Na uku, ya kasance kana da sunan da kake so kai amfani da shi a duniyar intanet. Misali, mangwaro@gmail.com, ƙofar na'isa@gmail.com, karambana@gmail.com ko jafarjikamshi@gmail.com. Misali nake baku. Yanzu za mu fara. Ka ɗauko wayarka, ka shiga inda aka rubuta icon na settings nan sai ka shiga. Kana shiga zai buɗo maka nan wajen. Sai ka nemo ga yana inda aka rubuta accounts and backup. Sai ka nemo manage account. A nan abin da ya sa ya nuna mana manage accounts a cikin wannan wayar, saboda akwai account da yawa na email da aka buɗe a ciki. Shi ya sa ya nuna wannan manage accounts ɗin. Amma idan da babu account sai dai nuna maka add accounts. To nan tunda ya nuna mana manage account sai mu shiga ciki, zai kai mu wajen add account ɗin. Ga yanan sai ka ƙara clicking ɗin shi, ga yanan add account sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka Google. Ga abubuwa nan da yawa ka nemo Google kai clicking. Ga yanan mun yi clicking akan shi. Zai kai ka inda za ka sa email. A nan ya nuna mana idan kana da email ɗin da za ka sanya, ga yanan ka shigar email or phone. Daga nan ƙasa kuma ga create account nan. To mu tunda sabon account na Gmail za mu buɗe, sai ka taɓa wannan create account ɗin. Ga yanan an sa for myself use, saboda kai ne buƙatar ka kai kaɗai ne za ka yi amfani da shi. Sai ka zaɓi wannan for myself ɗin. Zai kawo ka ga yanan first name. Sai ka zaɓi sunanka. Ga surname nan shi kuma sunan mahaifi ko sunan wani wanda kake so ka sanya. Ga yanan na sa muku misali Jafar Jikamshi. Sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, zai kai ka inda za ka sanya a date of birth ɗinka. Ga yanan ranar da aka haife ka, wane wata ne aka haife ka, wace shekara ce aka haife ka. Bayan ka shigar ga ƙasa nan inda aka sa gender. Shi kuma gender yana nuna cewa in namiji ne kai ka zaɓa male, in mace ce ki sa female. Ga yanan namiji na sa male, na tafi. Ga yanan a nan ya yi mana suggesting ɗin inda za mu sa inda za mu zaɓi email account. A nan yana maka suggesting idan tunda misali mun sanya Jafar Jikamshi, idan ya sa maka Jafar Jikamshi, idan wani bai yi amfani da Jafar Jikamshi ba a email address na Google gaba ɗaya na duniya, to za a baka shi. Amma idan wani ya yi amfani da shi, to shi ne za a baka suggesting a ce ga wasu nan wanda wani bai amfani da su ba. Can wanda na lallaɓe muku shi ne wanda na yi amfani da shi, wani bai zaɓa ba. Ga wani nan sun bani jikamshijafar@gmail.com, shi ma wani bai yi amfani da shi ba. Nan ƙasa kuma ga nan create your own Gmail account. Abinda ake nufi, idan kana da ra'ayin kaza da kaza za ka sa kaza da kaza a gmail.com, na isa at gmail.com, wane ne at gmail.com, sai ka shiga create your own Gmail. To ni nan sai na zaɓi wancan na farkon da suka bani saboda ya yi min daidai, ina buƙatar shi. Akwai number a gaba, amma dai ya yi min, na zaɓe shi. Sai ka taɓa next. Idan ka taɓa next, zai kai ka kuma inda za ka sa lambar sirri, wato password ɗinka. A nan abin da nake so mutane da Allah ku fahimce ni, ita password ɗin nan a shawarce don Allah don annabi mu yi ƙoƙari muna sa password wanda ba za mu manta da shi ba. Saboda wani lokacin kana sanya password ka buɗe email ko ka shiga wani platform ɗin na media, sai kuma daga baya ka manta password ɗin ka ce daga baya kawai na buɗe wani account ɗin tunda ba wani abu bane ba, ban yi wani abu da shi ba. A'a, ya kamata mu ɗauki abin nan very serious, saboda shi email ɗin nan yana da matuƙar amfani a gare mu. Tamkar lambar waya ce a layin kira. Shi kuma wannan wata shaida ce taka ta shiga duniyar intanet. Don haka ya kamata mu riƙe ta very serious don Allah. To a nan password ɗin da ake buƙata, ana so kai combination ɗin da suna da lambar waya.
a da suna da lamba, ko da suna da alama, ko da alama da suna. Idan da hali ma ka haɗa su gaba ɗaya, saboda ka yi maganin masu shiga intanet suna yi wa mutane kutse kada a sace maka email ɗinka. To a nan ni ma sai na yi amfani da duka guda ukun, da suna da lamba, sunan dai wani abu amintacce naka, ko sunanka, ko sunan budurwarka, ko mahaifiyarka, wani dai suna wanda yake kusanci da kai. Amma idan ka tashi ka haɗa da combination, ka haɗa da ƙaramin baƙi da babban baƙi, ka gwamatsa su, amma ka tabbatar cewa ba za ka manta da waɗannan haɗe-haɗen da kai ba, saboda shi haɗe-haɗen zai taimaka maka cewa masu kutse ba za su shiga maka account ba, sannan kuma ka sanya yadda kai kuma ba za ka manta ba. Idan kai wannan insha Allahu account ɗinka zai zauna lafiya. Daga nan in ka shigar ka sanya, kun ga daga nan ya kai mu inda za mu yi review ɗin account ɗinmu, ko iya nan ka tsaya ma ka gama buɗe account. Amma ga nan kana iya ka ƙarasa, ka zaɓi wannan na farko, ka tafi next, ga nan duka sharaɗin amfani ne, ga nan ka rubuta kayi accepting, ga nan accept all, ga nan duka shi ma ka yi confirm. Kamar yadda ka gani duk inda ka ga na danna ɗin nan, kai ma haka za ka yi ka taɓa. Sai ka zo ƙarshe wajen agree, ga nan kana taɓa agree ɗin nan, to a nan ka gama buɗe account. Mataki na ƙarshe da ya rage maka shine ga nan inda za ka shiga Google account ɗinka domin ka sa lambar wayarka. A nan lambar wayar da za ka sa wadda za ka dinga retrieving ɗin password ɗinka, ko in ka manta, ko kuma in za su tura maka wani pin domin tabbatar da cewa kai ne mai wannan Gmail account ɗin. Ko da idan za ka yi login ɗin shi a wata wayar daban ko kuma a cikin kwamfuta, za a turo maka lambobi domin tabbatar da cewa naka ne. Ga nan zai kawo ka nan inda za ka sa add recovery phone. To ga nan mun shiga, sai aka ce a ƙara sa password, a tabbatar da cewa password ɗin can da ka sanya ba ka manta shi ba. Kana shigarwa, ga nan na shigarwa, na sa, na tafi next, inda zai kai ni inda zan sanya number wayata. Ga nan za ka iya sa email ɗin wani, za ka iya sa lambar wayarka. To ga nan na zaɓi lambar waya, ga nan zai shigar da lambar wayar da zan sanya wacce za a dinga tura min update idan na bukata, ko in na yi login a wata wayar. Ga nan na gama shigarwa, sun amince min. To a nan ka gama buɗe account. Nan yanzu kana da email account. Za ka iya sauke applications a Google Play Store. Za ka iya shiga YouTube ka buɗe account, ka yi comment, ka yi likes. Za ka iya ajiye hotuna a Google Drive. Yanzu wayarka ta zama cikakkiya. Dukkan wasu abubuwa da za ka yi amfani da su a cikinta na shiga intanet, to Gmail ɗin nan zai taimaka maka wajen ci gaba da monitoring ɗin abubuwan da kake yi. Idan wannan bidiyon ya taimaka maka, ka danna min likes, ka yi sharing domin wasu su ma su amfana. Na gode.